yin fitsari a tsaye ya halatta ko kuma bai halatta ba? Babbar magana. Me matsayin fitsari a tsaye? Mu dai muna yara ƙanana, idan ana so in wani ya so ya ma sharri ya sa a dake ka a gida sai ya je ya ce wa babanka ko babarka ka fitsari a tsaye. Mu wannan shine kololuwar a mana sharri, in za a ma sharri sai a ce wallahi muna dawowa a makaranta ya fitsari a tsaye. To an haɗa ka da aiki. Haka ne ko ba haka ba? To matsalan fitsari a tsaye da rashin halasci akwai hadisai guda biyu, ɗaya yana korewa ɗaya yana tabbatarwa. Abinda malamai suke a irin wannan hali na sha bayani shine aljam'u bainahuma. Hadisin da ke kore fitsari a tsaye na manzon Allah tsira da amincin sabbata a garin shine hadisin Nana Aisha radiyallahu anha, riwayat Tirmizi a cikin kitabut ta'ara hadisi na 10, da take cewa man haddathakum anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yabulu qa'iman fala tusaddiquhu. Cewa dukkan wani wanda ya baku labari cewa annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yana yin fitsari a tsaye, to kada ku gaskata shi. Inda ya gaya muku yana yi a tsaye, kada ku yi me? Kada ku gaskata shi. Sai kuma aka sami hadithin Hudhaifatu ibn al-Yaman wanda yake muttafaqun alaihi, riwayar Bukhari hadisi 216, cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ata busatata qaumin fabala qa'iman. Ce annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya zo kaman bola na wasu mutane, a bolan sai fitsari a tsaye. Hudhaifa sai ya ce na gan shi. To kaga a can ta kore bata gani ba, shi kuma anan ya ce ya gani, kuma dukkaninsu kowa adali ne, shaida su abin karba ne. Abinda malamai suka faɗa a wannan hali shine sai a yi aljam'u bainahuma. Jam'u bainahuma shine a hada duka hadisai guda biyu aiki da su. Hadisi na farko na Aisha radiyallahu anha, riwayat Tirmizi rahmatullahi alaihi, kitabut tahara na 10, sai a ce ga mutumin da yake da waje lafiyayye a gida, a wurin iyalansa, abin da ya fi dacewa da kamala da mutunci shine ko a zauna a wurin fitsarin ko a tsuguna. Idan ka ga dattijo a tsugune yana fitsari, za ka ga ai abin akwai kamala a ciki. Yawwa, za ka ga abin yana da kamala matuƙa da gaske. Mafhum? Tayyib. Idan kuma aka samu kai a wurin da bai da tsafta, cewa tsuguna na iya sa ka ɗauki wata najasa da ta kuma ta jikinka muni, ko ka ɗauki wani infection na cututtuka, irin bandakan airport da ba su da tsaftar nan misali, ko kuma ka samu kanka a wani guri wanda tsugunawan bai dace ba, akwai abin da zai iya cutar da kai a tsugune. To a nan malamai suka ce sai a yi shi a tsaye, ba a yi laifi ba, saboda dar'ul mafasin muqaddam ala jalibin masale, saboda toshe